sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyoyin. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi-dumin sa daga Zamfara zuwa Kaduna, jirgin yakin Nabi ya kone sansanin yan bindiga, an kashe mutum 50 a dajin Kwara. Jirgin yakin dakarun sojojin Najeriya na sama ya ragargaje wani sansani kuma ma'adanar yan bindiga a dajin Kwara, jihar Kaduna. Jirgin yakin ya hango miyagun ne tare da shanun sata sanye da bakaken kaya, hakan yasa ya sakar musu bamamai da ya tahi da su. Jirgin ya hango wata maboyar su inda ya jefa mata bam, take ta kone, babura ne da kayan abinci a cikin ta, sannan kuma an samu gawayyaki akalla guda 50 na miyagun. A sakamakon tahi tsaye da gwamnati da take yi wurin kawo ƙarshen ta'addanci a wasu jihohin arewa, dakarun sojoji suna kai kawo a tsakanin Zamfara zuwa wasu jihohin a cikin wannan kwanakin. Sojojin Najeriya sun yi nasarar kone wani sansanin 'yan fashin daji da ke jihar Kaduna, kamar yadda PR Najeriya ta tattaro muku. Miyagun suna amfani ne da sansanin wurin buya a dajin Kwara da ke karamar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Majiyoyi sun kara da cewa akalla 'yan fashin daji 50 ne suka sheka lashira bayan babaman da dakarun suka sakarwa miyagun, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Kamar yadda wata majiya ta cikin dakarun sojojin sama ta sanar, jirgin yakin nan ya tare wasu tarin 'yan fashin daji da suke sanye da bakaken kaya, kuma sun sato shanu a wurin ƙauyukan Kawara a karamar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Bayan sun hango jirgin yakin, 'yan bindigan sun tsere tare da boyewa cikin shanun yayin da suke neman hanyar gudu. Bayan haɗewa da suka yi a wurin wani ruwa za su tsallaka, an yi nasarar jefa musu bam ta jirgin yakin. An hango gawawwakin wasu daga cikinsu. An hango wasu gawawwakin wasu daga cikin 'yan fashin dajin, yayin da kuma wasu suke kokarin tserewa aka sake sakar musu bam. Bayan an sake duba daga inda suka fito, an hango wani sansani da suke adana kayan ayyukansu, wanda shi ma aka sakar masa bam ya kone kurmus. Majiyoyi daga ƙasa a Kwara ranar Litinin sun tabbatar da cewa akalla gawawwakin miyagu 50 aka kirga, yayin da aka tsinci babura da kayan abinci konannu a sansanin, yace. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin